hankali za ta yin wani abu za ta yin wani abu ha za aiki za ta lalata ta subhanallah ta wandare ai inda kuka ana haka game akai wallahi dukkan ka ana dumke na yanzu za ta yin wani abu hankali Zakiru hankali aiki za ta lalata hankali subhanallah Zakiru ya shiga aiki za ta lalata aiki ya dauki hanyar lalata subhanallah hankali Zakiru hankali yawa hankali Zakiru hankali